Amarin so, Amarin so. Ko kunya ba ka ji kalle ka tsofai da kai nan jira kama furfura nan din ka da furfura babu abin da kake sai ka ebo ƴaƴan cikin ka ebo jikokin ka kawo su cikin gidan nan kai ba ka jin kunya wai me abu kunya saboda wannan ne kamiya yanya wata take so na wallahi na ya zama ban gishiri ba kamar da ba rai da gaske to ina fatan ka faɗa mata da ba ko zaki ba ko Bako kuma duk wani dama da haɗa kai ba shi. Ya ka zai. Ai Allah. Wai me sa ku ma'aikatan gidan nan gaba ɗin ku cikin Allah ba. Mu shiga kusure ne. Wannan yariyar ba sa auren ka bane. Babu wanda ya sai ce za ka auri wannan yariyar. To amma dai ba ka ce kai mawaƙi ba ne? To kai min yanzu na iji. You are the best beautiful gaseta the Alma encourage yasemta al'amarin so sai ka furta al'amarin da cikin haka Al'amarin su so da wannan tsirkice kabila ya hankali kada in sace ganin ka da kai da ita idan kullu ya ji jiki ya tsira me sire be aja da ni ne na sai asiri da aja ba wa'annan kuma suwaye naga ɗaya baki wannan kuma fara a ɗan uwana ne kawai dana ta ce mu majina a gida wannan wani irin wulakanci ne ga kazamiya gaja irin da Allah ku tashi ku fito wallahi ni je ba inda zan je na ga gida kaɗan kika gani daga cikin irin wulakanci na da zaki gani a cikin makarantar nan wallahi mun sa kafar wando ɗaya da ni da rumman wani irin abu ne ya zaki saki kota ni kamara an je an mare ki dama kake rashin kunya ita ce Yasmin din da nake faɗa maka wanda ta tsane ni a makarantar nan wani kabila na samu labarin ne kina al'amari ne na so al'amarin su kuma sai na ga ƙarshen al'amarin su sai na isa an illata shi an batar da shi an batar da rayuwarsa baka isa ba Allah ya fi karfin ka Amarin so a designation prince of Alfajir production Kano in an Amarin so a designation film the compensation. Menene yake tsakaninka da karamar madan nan kullum in ta fita sai karamar madan Yasmi ta yi maka haka ka kara sa ido da ni ka san da cewa linzami dai ya fi karfin bakin kaza so shi ko zami di ya sai lalamarin su ina so ka aure ni in zama mata إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ Dogmatical and next and father a low shadow under the critical situation a low shadow under the critical situations the varieties of people like Amarin so love with predator sorrow anger now show me the road nothing also produced by the talented young respectable winner CMR Hassan H. Adam, directors by the two goal capacitated CMR DR H2 Adam Oscar and Kamsu Sumati Amarin So. Amarin So.